Assalamu alaikum. Barkamu da wannan sati na labarina of the week. Why ya fi brige ka a cikin labarina? Ni gaskiya dan mallam ya fi brige ni a cikin wannan labarina Auwal dan mallam. Amma Maryam gaskiya Maryam abinda ta yi gaskiya bata mun rai. Ba sani ba ko ni kadai ne naga abinda Maryam ta yi. Amma yanzu sashi dan mallam ne zan yi bayani. Yadda dan mallam ya iya rika amana mutane da yawa ba su yi zaton da cewa dan mallam sai iya rika wannan amana da ya rike ba a cikin film din labarina. Domin Nadia ta sashi a tarko amma bai riga ya shiga tarkon ta ba amma ita ta fada tarkon sa gaba daya kuma ta fada kamar haka ku kalli abin da dan mallam yayi da amana da ya rike zuwa da mai nasara ku kalla kadan daga ciki na hujja da kuma tabbacin cewa matarka ta aure ka ne saboda ta kashe ka ta mallaki duk abin da ka mallaka sannan kuma ina mai baka hakuri da duk abun da ka gani ko kaji wanda bai maka dadi ba kai hakuri amma ka tura wa ɗan sanda da kofi dai ko eh ɗan sanda suna da shi zan wuce gida ina za ka je dan ka dade gida zan je kana da wani gidan da yake can nan ne ka dai je duk kai abin da za ka yi ka sake dawo na jiranka shikenan kuma haka za ka gare har abada ni ce kadai idan ka bi ba za ka taba yin talauci ba wallahi na fara yarda kawai tun da akwai soyayya tsakanin mu kawai ya kamata tun wurin mu san abin yi kana son mu san abin yi ki kashi auren ki kawai mu tattara mu yi gaba kai har yanzu baka san me duniya ba mafarkin ka kadan ne to me abin yi ya kamata eh ina waje suke tambayan kina ina nace kina ciki ke shi Nadia a gaskiya dan mallam yayi kokari sosai Auwal dan mallam da wannan rika amana da yayi man mai nasara mutane da yawa ba su yi zaton da cewa dan mallam zai iya rika wannan amana ba mutane da yawa sun sa da cewa dan mallam zai ci amana mai nasara amma gashi bai ci amana mai nasara ba gaskiya yayi daidai kuma ya rika gaskiya wannan shi ake kira yadda da amana shi yasa dan mallam kar ku manta ku like ku share ku